mai dan na ziyada kun yi dacin soyayya riban so aure ne Allah samu ga auren ku idan su da ziyada ni shaida masoya ne kauna ce suke yi wa juna so da amana shawara za na baku sirkan ku binne rabbana ka saka ni ga ana ta auren ku shi fa mai dan sir yana san ki hakika akan san ki mai dan sir komai na shi a baki kauna ce ta sakanya komai shi zai miki ribar so aure ne rabbi ya samu gana ku so me san ki so na amana kar da ke bashiran shekuna hakan shi muke kira so ne sanni ziyara yare kirki kunga masoyan uwa masu nagarta kauna suke yi wa juna ba a misalta so ne yasa kan har da bajinta ni ne Nura M Show ina ta yabon ku takawar ku lafiya 'ya'yan manya kyauta gare ku ba kuma sanya kowa ya sani ai kuna da biyayya komai na ce gare ku kun wuce haka shigar ku ta daban ce domin kun wuce tsara komai na ku daban ne domin ba ku harara gidan aure za ku a can za ku yi ƙaura a nan ne zana bar ku M Show ne mai waka